Master. Komai ya zo gare ka kamar Fatan Alkhairi. A rayuwa zuciya har a rai kar kai nufin sharri. Na tsinci so hanya gashi yayi min tasiri. Ban san ta ya hakan ta kasance ba balle na bada labari. Ka kaddara a yau baiwar ka ce ni gaban tsari. Zama ka duwa wanda kake so bauta wa soyayya. Kai gare ni sarki ne komai kai mini daidai ne. Zan shaɓa ɓata na rage mata. Randa na zama matar ka Allah ya baka kyauta. Gare ka zan yi bauta rankan faranta. Rayuwa da kanta zan mallakar a soyayya. Ranka share ne randa duka ya dane na daina amfani a ko'ina ka nuna ni wace ta ka ce gane aukanka ne ya kama ni zare ne ya ruda ni babu magani samun ka ne dai za ya gyara ni bani da zaman lafiya yau samun ka saita ni na kafi akan kaunar ka zage ba ya ture ni ka jani jikin ka taka nake ka shaida ni komai ka so na baka na so ka bani bakau da janjani zan maka duk abin da kake so bauta wa soyayya zan bauta wa soyayyar ka hayatina. Mix baby.